Tsawon shekaru 43 tana masa aiki ba tare da sanin cewa shine mahaifinta na asali ba. Ga da labarin yake. Tsawon shekaru da dama, Kabliya Saglam ta yi aiki a matsayin mai kula da gidan wani dan kasuwa mai suna Niyazi Umez. Ita ce mai gyara masa gida, ita ce mai gyara masa gurin kasuwancinsa, ita ce kuma mai gyara masa gidan hutawansa. A tunaninta tana yi ma mai gidanta aiki ne kawai. Sai rana ɗaya komai ya canza lokacin da ta kai shekaru 75 a duniya. A 2022, lokacin da suke cin abinci tare da ita da shi wannan mai gidan nata, Niyazi sai tona wani babban asiri da ya ɓoye sama da shekaru 70 a duniya. Ya nuna mata cewa shine mahaifinta na asali. Da ta yi niyan gano cikakken gaskiya, Kabliya sai ta kai shekara kotu. Sai dai abin banyan cikin shine Niyazi, wato nan mai gidan nan nata, ya rasu tun kafin a gama wannan shari'ar. Amma kuma wannan binciken bai tsaya ba. Gwajin DNA ya ci gaba da yi. Cibiyar bincike na gaba ɗaya ƙasar Turkiya sai ta tabbatar da cewa DNA ta yayi macin da nashi wannan mai gidan nata kenan da kusan kaso 99.9, kar da kai a ce kaso 100 ne gaba ɗaya. Wanda ya tabbatar da cewa Niyazi shine mahaifinta na jini ma kai. Daga ƙarshe kotu ta amince da cewa Kabliya ita ce ɗaya na hudu ga wannan shi Niyazi wanda ya rasu kenan, Niyazi Umez, wanda daga baya ita ma ta amince da sunan shi a matsayin mahaifinta, wato ta ataci na sunan shi a matsayin shine mahaifinta. Sannan kotu ta ƙara tabbatar da cewa tana ɗaya daga cikin mutane wanda su gaje shi, wato nan magadansa na halal. Bayan ta shafe kusan shekaru 40 tana yi wa mutumin da take ɗauka mai gidanta ne kawai aiki, daga baya Kabliya ta gano cewa wannan mutumin ba kowa bane face mahaifinta na asali. Wasu sirrika aka boye su tsawon rayuwa, amma ku sani cewa tabbas gaskiya tana da hanyar da ta bulluko ta bayyana kanta a kowane lokaci, maybe zai iya zama a ƙarshe. Yanzu babban abin tambayar da zan tambaye ku yan kallo shine, shin idan ku ne mahaifinku ya muku haka, me za ku yi? Za ku yafe mar ne, ko kuma ku ɗauke shi wannan abun a matsayin so yake jaraba ku, ko kuma menene da ku ɗauka akan wannan kesin? Mu haɗe a comment section.